Tambaye ka mace zai yi. Ina jin ka. Tambaya ta aka yi a makaranta. 5 so 2. 5 so 2. Kamar dai 28 ko dai 45 dai. Kai 40 ne ma. Haka aka gaya ma a makaranta? Kamar 40 ne. Idan nake tunani ni 40 ne. Amma bari wani ya zo wuce mu tambaye shi ko? To bari wani ya zo wuce. Bari wani ya zo wuce. Amma ni 40 nake tunani na. Labarin da yake azabci na sanar biki. Ba Allah mun tike mana. Allah mun tike. Yawwa, bawan Allah dan Allah tambayar ka zame mana. To yawwa dan Allah 5 so 2. 5 so 2. 10 kenan. Haba malam, 10 kuma. Da yawa fa 5 so 2 fa ai da yawa. Da yawa fa. Ai 10 kenan in ka hada gaba daya. A ban yarda da kai ba. Gaskiya baka makaranta ba. Kaga ya anan ba za ka tauba wani ya zo wuce ya gaya mana in ya ce 5 ne sai ku tafi. Makaranta a ce kuma baka san da ya za ya zo hutawa ku tsere ni kuma tambaya na gaya mu gaskiya kuma ku zo kuna cewa wani kaza kaza. Ai yadda ba. ban yadda ba. Ban yarda ba. Mun kwakula mun kwakula ne. Bari wani yawwa kai zo ga yaro yawwa to 5 so 2 nawa kenan faɗa mana 5 so 2 zai faɗa mana. yawwa Allah sa ka faɗa 5 so 2. Ai 10 kenan. 10. Dube kun kana wayo. Ashe kun muna kallon ba ku shiga magana muna kallon ku. wallahi kai ba wannan ne goma. Sai wani ya zo wuta in ya ga mana daidai sai Wani kalle ku kamar wani dan binni amma a ce ba ku waye ma gaba daya. ka gan shi fa a America yake karatu wata malama ta bashi tambaya ta bashi wannan. An ba mu amsa kuma mun zo mun tare ku. Amerika ne. Halima da Saniya. wannan ya sani ma Wannan zai faɗa. a waye Ya faɗa muku, ya faɗa muku. ban Allah 5 so 2 dan Allah. Bari da 5 so 2 80. Ga ganin ka kaje makaranta to ku kun zo ma haka malamin ta gaya mun dan Allah ko wannan 80 din. Dan Allah ko Ni amma dama wannan gaba ɗaya kun zo bayan. A da zai kare wallahi. ba wani makaranta ba. Duk ba ku je makaranta ba. Kada dan gari Allah rai da dan gari. Gaskiya ne. Wallahi Allah. Mun gode fa. Mun gode fa. An jima. A waye